Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So inshallah wannan bidiyon zan yi guide naku step by step inda za ku fara yin forex trading as a beginners. Like idan baka da knowledge akan forex, so wannan bidiyon zan yi guide naku step by step. So amma ku manta ku danna mun subscribe sannan ku danna mun like a wannan bidiyon. Kamar yadda kuke daga nan, abu na farko da ya kamata ka fara kafin mu shiga cikin wannan bidiyon like shine ka samu littafin ka. Duk wasu abubuwa da zan yi guiding naka wannan bidiyon like ka rubuta su kun gane ba, so dan ka rubuta su hakan zai sa ka iya and then kuma ka dinga tuna abubuwan da na guiding naka wannan bidiyon. So idan muka duba daga nan wayannan sune abubuwan da zan yi guiding naku insha Allah a wannan bidiyon. Na farko za ku ga akwai basics of forex, like abubuwan da ya kamata ka fara understanding idan za ka fara yin forex trading. And then number 2 za ku ga akwai technical analysis, like zan ƙara muku bayani akan technical analysis, sannan fundamental analysis kamar yadda kuke gani. Wayannan sune main abubuwa da zan yi guiding naku a wannan bidiyon. So da farko kamar yadda kuke gani, kafin ma ka fara forex ya kamata ka je kai downloading wayannan tools din. Wayannan sune tools da zaka dinga amfani da su idan kana so ka fara yin forex trading. Like za ku ga akwai MetaTrader 4 and then akwai MetaTrader 5. So duka wayannan guda biyun aikin su ɗaya ne. Zaka iya downloading 4 ko 5 kai amfani da shi, duk wanda kaga ya fi maka. Shi dai 5 din kawai an yi upgrading wancan 4 din ne, kun gane ba? So wannan shine like a cikin shine trading platform. A cikin zaka dinga shiga kana yin trading, zaka yi buy, zaka yi sell duka a ciki. And then na ƙasa kuma za ku ga akwai Exness. Shi kuma Exness like shine broker. Ma'ana broker ita ce wanda za ta yin connecting naka da forex market. Ma'ana ita ce middleman. A cikin zaka dinga depositing kuɗinka and then a cikin zaka dinga withdraw din kuɗinka. Sannan akwai trading view. Shi kuma trading view kamar yadda kuka san chatting platform ne. A cikin zaka dinga amfani da shi wajen yin analyzing na market. Like zaka dinga amfani da trading view wajen yin technical analysis. Sannan akwai investing.com. Shi kuma investing.com zaka dinga amfani da shi ne wajen duba news da kuma kalan event wanda yake faruwa a market. So duka wayannan tools din guda biyar like suna da matukar amfani idan kana so ka fara yin forex trading. So ya kamata kai downloading nasu MetaTrader 4 ko MetaTrader 5, Exness, TradingView da kuma investing.com. So yanzu bari mu fara muku bayani akan basics of forex, like abubuwan da ya kamata ka fara sani idan zaka fara yin forex trading. Kun gane ba? Domin like duk wani abu da zaka yi a duniya, so at least ya kamata ka san abun, ya kamata ka understanding abun, ka san menene abun da zaka yi. So shine abu na farko da ya kamata ka fara a koma menene kake so ka yi a duniya, ya kamata ka fara sanin abun. So yanzu kamar yadda kuke gani, bari mu fara muku bayani akan what is forex, like menene forex. So kamar yadda kuke gani, forex stand for foreign exchange. Ma'ana idan aka ce ka foreign exchange ana nufin exchanging kuɗi, let's say kuɗin ƙasashen waje, maybe daga dollar zuwa euro ko daga euro zuwa dollar da kuma wasu manyan currency da ake amfani da su a duniya. So shine abin da ake a forex market. So amma bari dan ƙara muku bayani haka like inda ku fahimta. Ka dauka kai yanzu kana Nigeria, so kana so ka je America. So a America ba a kashe Nigerian naira, ana kashe US dollar ne ko a America. So abu na farko za ka yi kafin ka tafi America nan, za ka je banki. Idan ka je banki sai ka exchange naira zuwa dollar. Idan ka exchange naira zuwa dollar, so za ka dawo gida sai ka zo ka tafi American ka. So bayan ka tafi America, bayan ka je America ka gama duk wani abu da za ka yi America, so ka dawo Nigeria, maybe a lokacin ka dawo da ragowar dollar a hannunka. So kuma a Nigeria ba a kashe dollar, like ana kashe naira ne a Nigeria. So za ka koma banki. Idan ka koma banki sai ka ce a canza baka wannan nairan zuwa, sai ka ce a canza baka wannan dollar zuwa naira. So maybe a time din farashin dollar ya dan increasing value. So kai a wannan action din da za a yi, kai za ka yi making profit. So wannan shine abin da ake a forex market. A forex market kawai ana exchanging ne kuɗi tsakanin wannan currency din zuwa wancan currency din. So shine abin da ake a forex market, wanda a duk rana idan muka duba da kanan ƙasa, a duk rana a forex market ana trading kuɗi up to 6.6 trillion dollars. 6.6 trillion dollars. Wannan shine kuɗin da ake trading a kowace ranar duniya a forex market. So forex market ita ce ba wata financial market ko ta physical market wanda ta kai forex market a duniya. So wannan market ce wanda like za ka dinga shiga, za a dinga trading kuma like wannan sune dai kalan kuɗaɗen da ake trading a forex market. So ana exchanging ne kuɗin ƙasashen waje. So yanzu bayan ka san forex, ka san me ake yi a forex market, abin da ya rage kuma ka sani next shine ka san su waye forex market players, like su waye players a wannan market din, su waye a cikin wannan market din. So ya kamata ka sani, maybe kaga wannan kasuwan ta dace da kai ka shiga ko kuma bata dace da kai ba. So na farko idan muka duba da kanan, za ga akwai central bank, akwai government, akwai business worldwide, akwai retail traders. Like kamar yadda kuke gani, central bank ta ɗaya daga cikin babban player da take shiga forex market. Let's say for example ka ɗauka central bank na Nigeria. So a Nigeria and central bank na Nigeria suna shiga forex market. So and then kuma akwai gwamnati ma tana shiga forex market sosai.
sannan akwai kalan wanda suke business, kalan mutane manya-manyan 'yan kasuwa da suke business. Maybe yanzu ka ɗauka wani ɗan kasuwa ne da yake Najeriya yana so ya je ya siyo kaya America, so dole ba wai da naira zai je ya siya ba, dole zai je ya canza nairan nan zuwa dollar. So ka kenan anan yayi forex ne, ko ba ka ba. And then akwai retail traders. Su kuma wannan retail traders nan like shine ni da kai da wasu. Maybe mu muna da kuɗi kaɗan ne, mu kawai abin da muke so mu dinga yi a wannan marketing, muna so mu dinga shiga ne, muna yin trading between wannan currency din zuwa wancan currency din, mu dan samu wani profit namu. So wayannan sune players a wannan marketing, wannan marketing wanda ni da kai da ku dukan mu zamu iya shiga mi. And then kuma manya-manyan players sune wayannan da lissafa muku, maybe kalan su government, central bank, akwai kuma kalan su huge funds, masu manya-manyan kuɗaɗe, akwai masu business, kun gane, and then akwai retail traders. So wa'annan su ne wanda suke shiga forex market kuma suna yin trading. So wannan shi ne abin da ya kamata ka sani, wannan su ne kalan players da suke a forex market. Yanzu kuma bayan ka sani abin da ya kamata ka sani next shine ka san different type of currency pairs. So kamar yadda kuka sani currency su ne kuɗaɗe, so wa'annan kuɗaɗen akwai su kala-kala. Idan muka duba da kanan za ga akwai different country yanzu a duniya, yawancin kowane country suna da kuɗin su, wanda yanzu a duniya akwai currency like up to 180 ko kuma 190, ma'ana kudaden duniya kenan, akwai kudade na kowane country. So amma ba wai duka kowane kudade wani ake trading a forex market, like akwai kalan currency like da ake trading, kun gane ba. So ya kamata ku san me difference nasu, inda ake trading nasu ya kamata ku san me bambancin su. Idan muka duba da kanan za ku ga ina su ne type of currency pairs da ake trading. Wannan su ne 3 type of currency pairs da ake trading a forex market. Akwai major currency pairs, akwai minor currency pairs, and then akwai exotic currency pairs. So duka bari muku misalin su and then kuma na muku bayanin su. Idan muka duba na farko za ku ga akwai major currency pairs. So wannan major currency pairs din su ne manyan currency da aka fi trading nasu a wannan market din gabaki daya. Su ne manyan currency da aka fi trading nasu a wannan market din complete. Za ku gan su guda bakwai, like akwai Euro USD, akwai GBP USD, akwai USD JPY. So za ku gan su innan currency din like su ne guda bakwai, wanda ko kai yanzu idan kana so ka fara yin trading zan baka shawara ka fara yi da su, domin su ne currency wanda aka fi zuba musu kuɗi, su ne currency da suka fi liquidity, suka fi volume a market din complete, an fi yin trading nasu, domin su ne the best currency a duniya. Like idan muka duba za ku ga yawancin duka currency din za ku ga an haɗa su da dollar. Za ku ga na farko akwai Euro USD, ma'ana dollar da euro. Akwai GBP USD, ma'ana pounds da kuma dollar. Kun gani akwai USD JPY, ma'ana dollar kenan da Japanese yen. So wayannan su ne manyan currency na manyan country, wanda duka za ku an haɗa su da dollar, saboda dollar ita ce king. Dollar ita ce king a forex market complete, dollar ita ce king. So ya kamata ku san wayannan abubuwan. Wannan su ne major currency pairs da aka fi trading. And then akwai minor currency pairs, su kuma currency ne wanda su ana trading nasu, so amma su ba a haɗa su da dollar. Su ba a haɗa su da dollar. Za ga akwai Euro GPP, akwai Euro JPY, kamar yadda kuke gani. Za ku gan su currency ne wanda like ba a haɗa su da dollar. Sannan akwai exotic currency pairs, su kuma innan currency ne like kalan na ƙananan country a duniya, maybe kalan ƙananan country haka. So currency ne na ƙasan. So wayannan su ne 3 type of currencies da ake trading nasu a forex markets. So amma the best one wanda aka fi trading su ne major currency pairs. Za ku gan su ga sunan guda bakwai na farkon nan. So ko kai yanzu idan kana so ka fara yin trading forex, za ka yi selecting guda biyu ko guda uku ko guda ɗaya a ciki, kawai ka dinga yin trading nashi hankalinka kwance. So normally yanzu bayan ka san forex, like ka understanding menene forex, ka san me ake a forex markets. So next kuma ya kamata ka san wani time ne ake buɗe forex markets, and then wani time ne ake closing forex market. So kamar yadda kuke gani da kanan za ku ga forex market time, ma'ana time da ake open market da kuma time da ake closing market. So kamar yadda na muku bayani ya kamata ku sani, kun san forex market yanzu, kun san me ake trading, kun san su waye traders, kun san wasu kalan pairs ne ake trading. So next ya kamata ku san wani time ne ake buɗe wannan market din da kuma wani time ne ake closing wannan market din. So ran muku explanation complete. Idan muka duba forex market ana buɗe ta ne 5 days a week and 24 hours a day. Ma'ana wannan market wanda ana buɗe ta kwana 5 a sati, sannan kuma a wannan kwana 5 din kowace rana 24 hours ne, ba a closing market din. Let's say dai kawai ranakun banki, maybe an buɗe market daga Monday zuwa Friday and you closing, daga Monday zuwa Friday and you closing. Babu Saturday ba Sunday, ba a buɗe forex market Saturday and Sunday. So amma a wa'innan kwanaki 5 din 24 hours ne, 24 hours ne market din tana buɗe. Babu rana, babu dare, anytime 24 hours market din tana buɗe. So wannan shine time da ake buɗe forex market. Ana buɗe forex market ne 24 hours a day and then kuma 5 days a week. So shine time da ake buɗe forex market kenan. So a wa'innan 24 hours da ake buɗe forex market akwai abin da ake ce mai session.
kamar yadda kuke za ku ga forex trading station, wanda wannan station din like a kowane 24 hours akwai session guda 4 ne, kuma ya kamata ka san su domin anan ne zaka selecting wani session ne ya kamata ka dinga shiga kana yin trading. Kun gane akwai session din da idan ka shiga market ta fi liquidity, an fi volume a market, like kuɗi ya fi yawa a market, an fi samun kuɗi a time din. So zan muku bayani dukan su, sannan kuma wani session ne ya kamata ka fara yin trading a matsayin kan ɗan Najeriya. Za ga akwai Sydney, akwai Tokyo, akwai London, and then akwai New York. So duka zan muku bayanin su like step by step inda za ku fahimce su. So na farko dai za ku ga akwai Sydney. So Sydney like market ce wanda lokacin da 'yan Sydney suke tashi daga bacci kenan, like misalin karfe 11 na dare an buɗe market din, and then ana yin closing na ta karfe 8 na safe. Kun gane kenan, ma'ana shine time da 'yan Sydney suke tashi daga bacci kenan zuwa kuma lokacin da suke kwanciya bacci. So sannan kuma sai Tokyo, ita kuma ana buɗe ta ne karfe 12 na dare, and then ana yin closing na ta karfe 9 na safe. So daga gaba kuma za ku ga akwai London, ita kuma London like lokacin da 'yan London suke tashi daga bacci kenan, ana buɗe ta ne like karfe 8 na safe, sannan ana yin closing nata ne karfe 5 na yamma. Sannan kuma sai New York, ita kuma New York ana buɗe ta ne karfe 1 na rana, and then ana yin closing nata karfe 10 na dare. So dukkanin kun gane ba wai ina nufin closing ba wai a rufe market, no, su dai lokacin da maybe 'yan London sun shigo market, sun shigo karfe 8 na safe zuwa karfe 5 na yamma sun yi bacci, su sun fita daga market din. Kun gane market din ba a rufe ta a 24 hours in complete, ba a rufe market din, sai dai akwai session din da mutane suka fi shiga, kuma session din ya fi volume da yawa. So wa'annan shine session guda 4 da aka fi trading a forex market. Akwai Sydney, akwai Tokyo, akwai London, akwai New York. So ya kamata ku sani. So amma yanzu zan muku bayani akan the best session da ya kamata ka ringa yin trading a matsayin kan dan Najeriya. Za ku gani like da kanan za ku ga high trading volume, ma'ana lokacin da market ta fi volume kenan, lokacin da aka fi zuba kuɗi a market, lokacin da market ta fi liquidity. Idan muka duba da kanan za ku ga da kanan ga alaman green, ma'ana nan alaman market din an fi zuba kuɗi a nan kenan. So za ku ga time da market ta fi wannan liquidity din, kuma best time da ya kamata kai maka dinga yin trading forex a matsayin kan dan Najeriya shine London session, maybe zuwa New York session. Maybe idan ka tashi da safe karfe 8 na safe, ka tashi da safe karfe 8 ko kuma ka tashi karfe 6 na safe, ka yi analysis ka gama komai zuwa karfe 8 'yan London sun shiga market, so kai ma sai ka shiga time din, maybe ka entry anything, ka shiga ka yi trade naka zuwa karfe 5 na yamma, ka gama abin da za ka yi closing. Idan ma profit ne ka samu, idan ma loss ne ka yi loss naka. So amma wannan shine best time da ya kamata ka yi trading, kuma shine wannan best time da aka fi zuba kuɗi a market, like liquidity ya fi yawa a market. Za ku ga shi na high trading volume, za ku gan shi, za ku ga London and New York. So daga karfe 8 na safe maybe zuwa karfe 5 na yamma, so ka shiga market ka yi da abin da za ka yi, ka fita daga market din. Idan ma profit ne ka samu, idan ma loss ne ka yi. So kuma kaga nan kusan lokacin mu kenan, inda kusan mu ma muna tashi karfe 8 din ne, gani kusan karfe 8 din ne nan maybe kowa zai tashi ya fara yin duk wani abu da zai yi da safe kenan. So anything kuma zuwa 5 ka gama koma menene ka yi closing. So wannan shine best time da ya kamata kai selecting a matsayin kan dan Najeriya da zaka fara yin trading forex. Alright, yanzu kuma zan muku bayani akan trading terminology, like very important terminology, abubuwan da ya kamata ka fara sanin su. Like dole ma ka san wa'annan abubuwan idan kana so ka fara yin forex trading, dole kama ya kamata ka san wa'annan abubuwan domin zaka dinga amfani da su a lokacin da zaka fara entry a forex market. Idan muka duba za ku ga wannan su ne trading terminology, like kamar yadda muku bayani wannan su ne the best abubuwa da ya kamata ka san su a forex market, like dole kama ya kamata ka san su. Kun gane, kuma zan ƙara muku bayanin su in Allah yarda idan muka fara shiga cikin smartphone na fara muku bayani yadda za ku dinga shiga trade in forex da komai, duka zan ƙara muku bayani. So amma yanzu abin da nake so ya kamata ku san su domin na fara muku bayanin stand din, so already da mun riga kun san su. Kun gane, so na farko za ku ga akwai long and short, akwai leverage and margin, and then akwai pip, and then akwai loss side. So bari muku bayanin step by step. Idan muka duba na farko za ku ga akwai long and short. So a wannan financial market din ko kuma a forex market din abu biyu ake a market din. Maybe yau da safe ka tashi kai analysis, kaga maybe asset din da zaka yi trading ya tashi ne, so zaka yi buy. So idan ya tashi kana profit, ko kuma yau da safe ka tashi kaga asset din da kake trading zai yi sell ne, so zaka yi sell. Idan ya faɗi za ka samu profit. So wa'annan su ne abubuwa guda biyu da ake a market din. Na farko shine ake ce mai long, ma'ana buy kenan. Lokacin da zaka siya shine zaka yi long, ka yi buy kenan. And then na biyu kuma shine short, ma'ana sell kenan. Kun gani, so wa'annan su ne abin da ake ce wasu long and short position. So next kuma na ga akwai leverage and margin. So abin da ake nufi da leverage like kamar wani kuɗi ne wanda za a ƙara ranta maka. Kamar yadda kuka sani wannan market ce wanda kana buƙatar kuɗi mai yawa kafin ka fara samun kuɗi mai yawa. So kai yanzu maybe a trading account nawa kana da $100. So
kuma broker da kake amfani da ita, broker ta baka dama ka dinga amfani da 100 leverage. So kenan $100 ka za ta koma $10,000 kenan kuɗin ka ya ƙara yawa a marketing. So kana da kuɗi mai yawa za ka samu daman da za ka samu profit mai yawa idan ka tashi samu profit. So idan wa'annan suka ƙara maka kuɗin su dai babu ruwan su da profit ɗin da ka samu, sannan babu ruwan su da faɗuwan da kai. Idan ka samu profit za ka ɗauka profit naka, babu ruwan su. Idan ma loss kai za ka ɗauka loss ɗinka, babu ruwan su dai ba abin da zai samu kuɗin su, ka gane, like an ara maka wani kuɗi ne. So wannan shine abin da ake ce mai leverage kenan. Next kuma za ku ga akwai pip. Shi kuma wannan pip din like yana da matuƙar amfani. Shi pip kamar like shine wani mizani da zaka ringa gane nawa ka samu. Yau maybe yau ka shiga trade, maybe yau ka samu 20 pip, so nawa ka samu wannan 20 pip din. Ko kuma yau ka yi loss 20 pip, nawa ka yi loss wannan 20 pip din. So shi pip kamar wani number da zaka ringa gane profit naka da loss naka a markets. Wanda wannan pip din ana irga shi ne a jikin kowane currency, a jikin nambobin kowane currency. Wanda kowane currency like za ga wani currency yana nambobi 6, wasu kuma 4 ne, wasu 5. So bari mu buku bayani. Anan ina muku misali ne akan Euro USD. So Euro USD kamar da kuke gani za ku ga nambobin shi guda 6 ne. Nambobin shi guda 6. So za ka ringa duba number na biyun karshe. Kun ga 1 2 3 4 5. Number nan ta biyar ita ce pip. So maybe yau ka shiga trading din Euro USD, sai wannan number a lokacin da ka shiga maybe sai ya koma less, sai ya koma 8 kamar haka. So ka samu 8 pip kenan. Ka gane ba? Idan 10 ya koma 10 pip. So wannan number shine abin da zai dinga baka dama ka dinga duba pip. Zaka dinga duba number currency na karshe. Shine zaka dinga gane profit naka. So abin da ake nufi da pip like kaman wani number da zai dinga nuna baka adadin profit nawa ka samu. Maybe yau ka shiga trade ka samu 20 pip. So yau kenan ka samu profit 20 pip. So shi kuma inda za ka gane pip nan like converting wannan pip din into dollar shine dole sai ka san loss side. So zan muku bayani kuma in Allah da pip din ma idan muka shiga cikin yanda na fara muku bayani a smartphone, shi ma za ku gane shi da kyau. Kun gane? So kuma yanda zaka iya lissafa wannan pip din dole sai ka san loss side. So wannan shine loss side. Shi loss side like shine kamar yanayin risk naka da zaka dinga yi a market din nan. Yanayin account size ɗinka, yanayin lot da zaka yi amfani da shi. So wannan lot din ya rabu kashi 4 ne. Zaka ga akwai standard lot, akwai mini lot, akwai micro lot, and then akwai nano lot. So duka bari mu muku bayani akan wannan lot din. Na farko shine standard lot. Standard lot zaka ga yana da 100,000 unit ne. Kashi za ku gan shi one standard lot kenan. Kenan duk pip guda daya idan yau ka shiga trade yau ka sama 20 pip, idan dai kana amfani da wannan standard lot din ka sama 20 pip, kenan duk pip guda daya ya kama $10 kenan. So da ka lissafa $10 times 20 kenan kana da profit $200 kenan. Idan kuma yau ka shiga trade ka yi loss din maybe 10 pip, so za ka lissafa $10 times 10 kenan ka yi loss din $100 kenan. So wannan idan ka amfani da wannan standard lot din nan duk pip guda daya idan ka samu, duk 1 pip ka samu kana $10 kenan. Idan kuma duk 1 pip ka rasa $10 kenan. And then akwai mini lot, shi kuma yana da 10,000 unit ne, shi kuma gashi nan kamar yadda kenan 0.1 kenan. So za ku gani shi kuma duk pip guda ɗayan ka samu $1 kenan. Idan yau ka shiga ka samu 20 pip ka samu $20, ko kuma yau ka shiga ka rasa 10 pip ka rasa $10 kenan. Sannan akwai micro lot, shi kuma 1,000 unit, za ku gani shi gashi nan 0.01, shi kuma duk pip guda ɗayan ka samu 0.1 kenan, pip kenan 0.1 kenan. Kun gane 0.1 cent kenan. So sannan akwai nano lot, shi kuma 100 unit ne, shi kuma ga kamar da wakil za ku gan shi 0.01, shi kuma duk 1 pip idan ka samu price ɗin shi in dollar shine 0.01 cent. So wannan shine pip din. So wannan pip din ya danganta da account size naka, nawa kake da shi a account ɗinka. Ka ga na baku misalin kalan wannan standard lot din nan. Idan kana da account mai $100 kaje kai amfani da standard lot, so duk pip guda ɗaya idan ka rasa ka rasa $10 kenan. Duk pip guda ɗaya idan ka rasa ka rasa $10 kenan. Kana rasa kana yi loss 10 pip kenan. Ka yi losing account din complete kenan at the same time. Kun gane ba? So idan kuma ka samu profit 20 pip, maybe ka samu $200 kenan a karamin account. So kakka suke ka ji na gaya ba ka kai ka amfani da wannan. Sannan akwai wannan mini lot, shi ma kamar yadda kenan. So duka wannan zan ƙara muku bayani akan yadda za ku dinga amfani da loss side wajen risk management, wani kalan lot ne kamata ka amfani da shi a trade naka, da kuma kalan yanayin account ɗinka da kake da shi. So amma wannan lot ɗin shine risk naka. Idan ka cika risk za ka iya samun profit mai yawa ko kuma ka rasa kuɗinka sosai. So yanzu kuma zan muku bayani akan technical analysis. Like already akwai bidiyon da na muku full explanation akan technical analysis da yanda za ku fara. So don baka kalla bidiyon ba za ka iya clicking da kanan sama ga link din bidiyon nan. So za mu gani yanzu kuma kamar yadda na gaya muku technical analysis. Shi kuma technical analysis din like already kun riga kun san me technical analysis. Ana amfani da shi ne wajen analyzing na market. Za ka yi amfani da Japanese candlestick ka analyzing na market, ka ga yau me ya kamata kai a market ɗin.
buy ya kamata kai yau ko kuma sell ya kamata kai, wanda akwai different strategies kamar yadda muku bayani, like akwai wanda suke price action, akwai wanda suke SMC, akwai wanda suke ICT. So kowane strategy kake amfani da shi yana aiki. A gani kawai kai selecting strategy guda daya, kai focusing ka tsaya ka iya shi da kyau, kuma kakka damu da wai sai ka iya komai akan strategy naka. Like duk wani abu da ka iya kaga yana biyan ka kawai kaga kana making profit, so kawai kai hakuri ka cigaba da abin ka. So idan kuna so na fara muku bayani akan different strategies maybe da za ku dinga amfani da shi, kuma comment a comment section. So yanzu ina muku bayani akan technical analysis. Kamar yadda kuke yin daga nan, technical analysis ana amfani da shi ne wajen analyzing na market. Za ka amfani da technical analysis ka analyzing na market. So yau ka shiga market, kamar yadda kuka sani na ga muku market din ana bi ne, ana buy and then ana sell. Kun gane ba? Ana buy and then ana sell a wannan market din. Maybe yau da ka tashi da safe ka yi analysis ka ga asset din da kake trading zai yi buy ne, za ka yi buy. Idan ya buy kana profit. Ko kuma yau da safe ka tashi ka analyzing asset din da za ka yi trading zai yi sell ne, so za ka yi sell. Idan ya sell kana profit. Za ku ga yadda market din take tafiya. Kun ga nan rate din kenan, nan shine bearish candle kenan. Za ku gan shi red, and then ya koma green, ya koma bullish candle kenan. Gashi ya dawo red, ya dawo bearish candle, ya koma nan bullish candle. Nan market tana ranging market kenan, tana tafiya between support and resistance kamar yadda kuke gani. So ana amfani da wannan candlestick ne wajen analyzing na market, wanda akwai abubuwa da ya kamata ka sani akan shi. Like kowane candlestick akwai abubuwan da yake nuna, akwai open, akwai close, akwai high, akwai low. Sannan kuma is depend da time frame da kake amfani da shi. Na idan kana amfani da 1 hour time frame ne, duk nan candle kenan ya kasance 1 hour kenan, 1 2 3 4 5, zaka ga lissafawa 1 hour kenan. Idan 1 day ne, duk candle daya ya kasance 1 day kenan, 1 day 2 day 3 day 4 days 5, zaka dinga lissafa. Idan 1 minute ne, duk guda daya. So nan is depend da time frame ɗinka da kake amfani da shi, shine zaka dinga amfani da wannan candlestick ɗin. So wanda akwai different chart da ake amfani da shi, like akwai line chart, akwai bar chart, akwai candlestick chart. So duka na muku bayani akan wannan, za ku iya clicking wannan bidiyon, za ku samu full bayani akan su. Idan kuka shiga kuka kalla bidiyon complete, na muku bayani akan technical analysis, abubuwan da ya kamata ka fara sani. So yanzu kamar yadda kuke gani, wannan shine candlestick. Kamar yadda muku bayani, akwai wannan green din shine bullish candle, ma'ana yana nuna baka market tana tashi kenan, wanda akwai red kuma shine bearish candle, shi kuma yana nuna baka market tana faduwa kenan. So wannan green din yana open ne ta nan kasa, zai open ta nan and then zai close ta nan. Let's say yanzu mu dauka wannan 1 hour ne, so idan ya open ta nan, maybe nan ta din da ya open me yakon ya sama sai fara yin kasa, ya fara yin kasa ya zo yayi wannan wick din, so kuma sai ya fara komawa sama. So da ya fara komawa sama, nan kasan da ya fara yi kenan shine zai koma wick din nan kenan, nan shine low din shi kenan. So ya fara komawa sama, sai yau daidai nan lokacin da 1 hour din zai closing, yayi sama kuma sosai, sai ya fara dawowa tan da 1 hour din zai closing, so sai close anan. Kun ga yayi close anan, so kenan haka ya koma, nan shine weak nashi kenan, nan shine high din shi, nan shine high din shi, nan open nashi, nan close nashi. Wannan shine bullish candle kenan. Shi kuma bearish candle yana open ne ta sama, maybe yanzu ya open anan, ya open me yakon ya kasa, ya fara yin sama, sai kuma ya fara dawowa kasa, ya fara yin red, ya tafi can kasa can, daidai time da wannan hour din zai candle din zai closing, sai ya fara dawowa sama, sai ya closing anan, za ku ga shi nan close kenan. Nan zai kasance weak, wannan weak din shine low din nashi, za ku ga shi dan zare, and then kuma sama shine high nashi. So wannan shine Japanese candlestick. Ana amfani da Japanese candlestick ne wajen analyzing the market. Like idan ka amfani da shi, za ka iya duba, maybe ka duba market structure, uptrend, downtrend, ka duba consolidation, and then ka iya duba support and resistance, ka iya duba demand and supply. Ka gane, ka san different pattern, head and shoulders, inverted head and shoulders, double top, double bottom. Akwai abubuwa dama da ya kamata ka sani. So wannan under price action kenan. So akwai different abubuwa like da ya kamata ka understanding nasu complete idan kana so ka yi analyzing na wannan charting kenan, wanda akwai video na muku bayani, so za ku iya zuwa ku je ku kalla bidiyon. So yanzu kuma sai fundamental analysis, like zan muku full explanation yanda zaka san me fundamental analysis da kuma yanda zaka dinga gane kalan news da zai faru a market. Alright, idan muka duba za ku gani wannan shine fundamental analysis. Fundamental analysis shi kuma already zaka dinga amfani da news ne da kuma wani abu da zai faru a market. Maybe zaka dinga duba economic calendar, maybe yau me zai faru a market, yau me zai faru a market za ta tashi ne ko kuma market za ta faɗi ne, wani kalan news ne za a yi, akan wani currency ne za a yi news. So duka zaka dinga duba wannan, wanda zaka iya amfani maybe da investing.com kai download a smartphone naka, ko kuma kai amfani da shi a browser ka, kai amfani da forex factory wajen duba event da abubuwan da za su faru a market. Let's say kamar yadda kuke gani, idan an samu good economy, for example za a ce news din da zai zo maybe zai zo akan dollar ne. So idan an samu good economy akan dollar, zai kasance dollar ta yi strong kenan, kun gane kenan, dollar ta tashi kenan. So idan dollar ta tashi kuma yawanci duk currency da suke danganci dollar za ga sun faɗi kenan. Let's say gold, let's say euro USD, kun gane GBP USD,
kun gani duka yawanci currency da ake trading nasu da dollar za ga sun yi weak su kuma kun gani. So idan kuma an sama bad economy ne akan dollar, kenan dollar ta yi weak, so zai kasance su kuma wancan currency din sun yi strong kenan. So wannan shine abubuwan da yake faruwa a market under fundamental, wanda duka zan kara muku bayani in Allah da akwai video complete da zan yi shi under fundamental analysis. So amma abu biyu ne yake faruwa, idan good economy ne dollar, idan akan dollar ne dollar za ta yi strong, idan kuma bad economy ne dollar za ta yi weak. So shine abin da yake faruwa. So it's depend da wani currency ne za a yi news akan shi. Idan muka duba za ga idan ka je ka shiga forex factory ko kuma ka je ka shiga investing.com, bayan ka je ka shiga economic calendar za ga folder guda hudu ne ke nuna maka. So wannan folder guda hudu, kowace folder akwai amfani ta, like akwai high impact, akwai medium impact, akwai low impact, akwai non economy. So duka bana dan muku bayani akan su in brief. So na farko za ga high impact. So wannan high impact din a duk time da ka shiga market kaga wannan red folder din nan, kaga folder red ja, so ka san yau wani abu zai fara a market. Maybe idan kana trading ma za ka iya sa stop loss a trade naka, idan ma baka sa stop loss ba, ko kuma kai closing trade din ka bari sai an sake news din, ko kuma ka je karanta news din ka ga news din akan abin da zai fito me zai iya faruwa a market kun gani. So amma shawara shine idan kai beginner ne, so kakka dinga shiga trade a news, domin a lokacin ne za ga market ta tayi sosai ko kuma ta faɗi sosai, ma'ana za ka iya samun riba sosai a ɗan lokaci kalilan ko kuma kai asaran kuɗin ka sosai. So wannan shawara ne idan kai beginner ne, kakka a dinga amfani da wannan high impact nan kana shiga news. Idan ka gani su ma time din zaka iya closing trade naka ka fita kawai daga trade din, ka gani. So ya kamata ka fari ka iya sosai, idan ya so da ka bai sai ka fara trading news. Sannan akwai medium impact, shi kuma medium impact za ku gan shi like shine orange, za ku ga folder orange kamar yadda kuke gani. Shi kuma wannan medium impact like bai cika ma market komai ba. Sannan akwai low impact, shi ma haka still bai cika ma market komai ba. Sannan akwai non economy wanda wannan kwata-kwata ma bai cika ma wani market wani abu ba kare sauransu. So wannan su ne folder guda hudu da suke faruwa na news. So amma the best folder da ya kamata ka mayar da hankali akan ta shine high impact. High impact za ka ganta red. Idan ka je ka shiga cikin investing.com na kama ko forex factory, za ka iya selecting only high impact kake so a dinga nuna maka. Only news da zai faru a high impact kawai shine kake so a dinga nuna maka, duka wa'annan kakka wani dama da su. So wannan shine the best news da zai iya sa market ta tashi at the same time ko kuma market ta faɗi. So wannan shine abin da ya kamata ku sani under fundamental analysis. Alright. So ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, like sannan kun yi understanding abubuwan da na gaya muku a wannan bidiyon. So idan kuna son ara muku videos akan different abubuwa da ya shafi forex, like zan fara guiding naku step by step, amma sai kun danna min likes a wannan bidiyon. Zan fara guiding naku from scratch, like inda za ku iya technical analysis da kyau, kowane kalan strategy kake amfani da shi. Maybe kana price action ne, ko kana SMC ne, ko kana ICT ne, kowane kalan strategy kake amfani da shi zan fara guiding naku. And then fundamental analysis inda za ku dinga duba news da kalan abin da zai faru a market, duka zan yi guiding naku. Da risk management inda za ka dinga yin risk management a market, domin risk management like ko me ka iya a trading, idan dai baka iya risk management ba, so ba za ka dinga jin daɗin trading ba complete. And then kuma da trading psychology da discipline, like duk wasu abubuwa da ya kamata ku sani a forex market da trading a financial market in general. So in Allah da duka zan dinga guiding naku a wannan channel din, da kuma different ways da ake making money online. So ku manta ku danna mun subscribe sannan ku danna mun like a wannan bidiyon, sai ma da next video.